A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi hacking ɗin WhatsApp ɗin matarka ko kuma WhatsApp ɗin budurwarka ko a wani abokinka a fault forwarding. Abu na farko da za ka yi, za ka ansa wayan shi ko kuma wayanta, sai ka yi dialing ɗin *21 sai ka sa star number, sai ka sa number da sai ka sa 11 hash. In ka ansa sai ka je Play Store ko kuma App Store sai ka yi downloading ɗin WhatsApp. In ka yi downloading ɗin WhatsApp zai dawo ma kamar yadda kuke gani, zai nuno ma sabo haka, sai ka sa number da kake so ka yi hacking. In ka sa number da kake so ka yi hacking, za su nuna ma option biyu, za ku ga in su turo ma SMS ko kuma su kira ka. To sai ku danna na ƙasa da kuke gani call me. In kun danna call me to za su kira ka. In sun kira za su gayo ma code ɗin da za ka sa. Suna gaya ma code ɗin sai ka sa. To a haka nan ne za ka yi hacking ɗin WhatsApp. Amma kafin ku yi wannan, ku tabbatar wayan na kashe ko kuma wayan na line busy, saboda in an kira ya zo direct a cikin wayanka. Abinda na gaya muku cewa tabbas sai wayan ya kasance a kashe. Sannan in za ku sa *21 sai ku sa number sai ku sa 11 ku sa hash. Kamar yadda kuke gani, in za ku cire za ku sa #21 sai ku sa hash ko kuma #67 sai ku sa hash. In kun ji daɗin